Barkanmu da wannan lokaci masu kallo da sauraron wannan kafa mai albarka ta Gabas Online Radio da TV da ke nan birnin Mubi. Muhammad Awal Galambi nake lale marhaban da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Duniyar Tamola. Shirin Duniyar Tamola shiri ne da yake dubiya akan tataburza da kuma barke gumi da ake a harkan wasan kwallon kafa. Yau ko a cikin shirin namu za mu yi dubiya ne akan barke gumi da ake yi a wannan wasa a nan birnin Mubi wato Bashir Tofa Football Tournament. Zango na bakwai wadda shi wato head coach na garin Mubi Alhaji Ibrahim Gulasa yake shiryawa a kowane shekara musamman ma na barka da sallah. A yanzu ko masu sauraro an riga an buga wasan farko a rukuni wato first round. Haka zalika ko a yau za a fara kecere ni a zango na biyu wato second round. Inda kuma a yammacin yau za a kecere ni na tsakanin Suware Pillars da kuma New City wanda za su buga wasan a babban filin wasan kwallon kafa na nan garin Mubi wanda aka fi sani da filin Mubi. Haka zalika ko gobe idan Allah ya kai mu za a buga wasanni ne har guda biyu wanda za a kecere ni tsakanin King Power da kuma Young Boys amma za su buga wasan ne a babban filin kwallon kafa na Yalwa Academy da ke anguwan Yalwa. Haka zalika ko Bafana za su kecere ni da Strong City a babban filin wasan kwallon kafa da ke nan cikin garin Mubi. Haka zalika a ranar Laraba ko 18 ga wata za a kecere ni a filin Yalwa Academy tsakanin wato Kwacham United da kuma Sebore Academy. A wasa na biyu ko wadda za a kecere ni a babban filin wasan kwallon kafa za a buga wasa ne tsakanin wato Golden Star Mubi da kuma New City da ke nan cikin garin Mubi a babban filin wasan kwallon kafa na filin ball. A ranar Alhamis ko 19 ga wata za a kecere ni tsakanin 114 da kuma YG Star amma za su buga wasan a filin Yalwa Academy. Haka zalika Barak Warriors wanda aka fi sani da Roma za su kecere ni tsakanin su da FC Sevilla wanda su ko za su buga wasan a babban filin wasan kwallon kafa wanda aka fi sani da filin ball a nan cikin garin Mubi. A ranar Juma'a ko shine ranar da za a gama wasa na a rukuni na biyu inda za a kecere ni a filin Yalwa tsakanin Vallin Amana da kuma Net Breakers. Haka zalika ko Suware Pillars za ta karɓi bakoncin New City a babban filin wasan kwallon kafa da ke nan garin Mubi. Wannan shine zango na biyu a wasan da za a buga. Haka zalika kuma ranar Asabar za a ci gaba da buga zango na uku a wasan rukuni. Wannan shine kaɗan da yadda tataburzan harkan wasan kwallon kafa yake tafiya a nan cikin garin Mubi. Bayan wannan wasa kuma na Bashir Tofa Football Competition da ake buga nan garin Mubi akwai wasa na FA Cup wato duka ɗaya fita wanda su matasan masu horar da wasa na garin Mubi suka shirya wato Mubi Young Coaches wadda kuma ana kecere ne tsakanin kungiyoyi 20. Wannan shine iya abin da za mu iya dubawa a ɓangaren tataburza da ake a ɓangaren wasan ƙwallon kafa a nan cikin garin Mubi. Amma abokin aiki na Muktar Adams Mubi zai yi dubiya a ɓarje gumi da ake yi musamman ma a wasu ɓangarori na nahiyar duniya musamman ma wasan da ake buga a ƙasar Amurka na Club World Cup tsakanin kungiyoyi zarata a duniya. Don haka Muktar Adams Mubi fili domin ka. Idan muka ji nahiyar Amurka kuwa wasan da kwarekwaren wasan da FIFA ta shirya mai taken FIFA Club World Cup tuni wasa ya dau harami inda Al-Ahly ta buga Sanchez da Inter Miami amma sai dai ita Al-Ahly ta barar da dama ta domin ta samu bugun penalty daga Cristiano Ronaldo amma ta yi wasa ta barar da wannan dama inda aka buga Sanchez tsakanin Inter Miami da Al-Ahly tuni kuma bayan Munich inda ta kama Azio City ta sha ta kwallo 10 da nema. Har ila yau a gasar kuma Paris Saint-Germain ta doke Atletico Madrid da ci 4 da nema a wannan gasar. Idan muka duba harkan hada-hada da cinikayya ɗan wasa kuma da ke kana a nahiyar Turai tuni kocin Manchester United Ruben Amorim ya ce wa ɗan wasan gaban shi wato Alejandro Garnacho ya nemi kungiya da zai taka leda a kakar wasa ta bana inda har ila yau Manchester United din da Brian Dumo ɗan wasan kwallon kafa na Kamaru da kuma Brentford har yanzu ba a cimma matsaya akan albashin da za a biya shi ba da ma kuɗin da za a biya shi jumla a shekara. Inda har ila yau dai a Manchester United ta kammala ɗaukan wato Matheus Cunha daga Wolverhampton a farashin miliyon 54 har ila yau a cinikayyar wasa da
yake gudana a nahiyar Turai. Sabon kocin Tottenham wato Thomas Frank, wanda tsohon koci ne ga Brentford, yace yana ya zo da yan wasansa wato shi Ryan Bruno da kuma Yona Wissa ya zo ya taka leda da su a kungiyar kwallon kafa ta Tottenham, inda kuwa wato dan wasan baya ta Real Madrid wanda ta saye shi kwanan nan wato Dean Hudson yace idan aka ce kungiyar kwallon kafa ta Madrid ta neme ka to duk inda kake dole kai hama, saboda kungiya ce mai cike da tarihi a nahiyar Turai. Inda a bangaren guda kuwa har ila yau kocin Arsenal Mikel Arteta yace yana so har yanzu hankalin shi ya fi kama wato Benjamin Sesko, dan wasan kwallo da ke taka leda a wato RB Leipzig da ke birnin Jamus. To karshen abun da ya wakana kenan, abun da ya sawaka kenan a labarin wasanni na nahiyar Turai. Sunana Muktar Adams Movie. Dan uwa abokin aiki kenan Muktar Adams Movie, wanda ya leka mana nahiyar Turai har ma nahiyar Amurka don ganin ta taburza da ake ɓarje gumi a harkar wasan kwallon kafa. Iya abun da ya sawaka kenan a cikin shirin namu na duniyar tamola. Ku ci gaba da bibiyar wannan kafa mai albarka ta Gabdas Online Radio da TV da kenan birnin Mubi. Muhammad Awal Galambi ake muku fatan mu ci gaba da kasancewa tare.